Yo, FZ Rayuwa freestyle NB Records. Shout out to my guys, ATMG, Jackson G, Abdul AZK, SDQ, Young Amir. Na daɗe ina nazari akan rayuwa, wai mai yasa wasu muke yawan nuna damuwa. Hukuma ce ko hukunci ne na rayuwa, wasu muna fama da yunwa, wasu ko kishirwa, wasu yawan haya, wasu na kwana a lambatu, wasu na yawo a tituna kamar matattu. I feel it, yadda wasu ke ta kokawa, talaka kulli yaumi shine yake kokawa, marasa lafiya asibiti ba gudunmawa. Oh my god, ga matsala fa ta yawa, ba ruwa ba wuta ba abinci a gari, ba sana'ar kirki ko da faskare da gatari. Insecurity, terrorist cikin gari ku duba tituna za ku ga cike da ramuka, ta'addanci kulli yaumin sai dai asarar rayuka. Mai kuɗi shike da iko ya gina shaguna ɗakuna har ma ya ce a ninka kuɗin haya. Duniyar mu a yau cike take da hayaniya, makwabci na cutar makwabcinsa yau a rayuwa, dan uwa baya kaunar dan uwansa da karuwa, zumunci sai kaɗan a wannan rayuwa.